Wato Alhaji, al'amarin kasuwanci ko yana matukar bani tsoro. Tsoro kuma? Sosai ma wallahi. Harkar kasuwanci har akwai wani abu da zai rika baka tsoro? A'a. Wato Alhaji, ina so ka fahimci wani abu guda daya. Ina jin ka. Da a gurin nan ina yin miliyan 40, miliyan 50, miliyan 60. Amma yau gashi an wayi gari naira miliyan 5 da kyar nake hada ta. Ina Alhaji yake? Ina jin ka. Ni ka ga al'amari na harkokin kasuwanci na. Babu wani abu da ya canja. Ni kullum ci gaba nake, kuma alhamdulillah ana samun nasara. Yawwa, na manta. Na ga ma ko an yi ma Alhaji Ado Damfara. Damfara kuma? Sai yan Damfara suka zo suka damfare shi. To ai shi yaso. Haba Alhaji. Damfara kamar ni ina juye kuɗi na har a damfare ni. Bari in faɗa maka. Ai waɗanda ake damfara daga wawaye sai waɗanda ba su san abin da suke yi ba. Wato Alhaji, na lura da kai kaifi ne kamar zabira. To Alhaji, idan ba wawa ba mara basira ya za a yi har a zo a damfare ka waɗansu maƙudan kuɗaɗe? Shi ya so wallahi, ai sai wawa. Ni ka san kuwa? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ku haƙuri, kan ku ce na shiga maganan ku. Ba mu wayannan mutanen baki. Ni kaina da ka gani da mai arziki ne. Amma zuwa ɗaya wayannan mutanen suka yi mun. Duk wannan bakin da kake ni ma na yi shi a baya. Saboda haka ba a musu baki. Yaro, ka faɗi gaskiya. Ka faɗi gaskiya. Ya faɗi gaskiya ka baya. Bawan Allah, ni baka san ni bane. Inda ka san ni ba za ka faɗa wannan a kaina ba. Ni a wanda fara wallahi babu wanda ya isa. Ba damuwa, ina muku fatan alkhairi. Ba. Ni kaga wai ni a damfare ni. Kai ka san ni ai a harkokin wayo yanda ka san dila. Wai gisa nake son ka, kai akwai ka da kafiya. Ba maganan kafiya bane. Ai in ka san kanka kawai ka san kanka ne. Amma da faran nan fa ai ana samun wawaye ne kawai marasu wayo. Kuma yana da kyau. Komai yana da kyau. Komai. Komai yayi kyau. Hajjaju. Kai. Yaya? Kin zagaye guri kin gani? Naga komai. Komai yayi go? Babu alhamdulillah. Duk da bai kyau a nan shagon ba. Sai abu ɗaya kacal ya rage shagon nan. Hajjaju. Yanzu duk irin kayayyakin da muka zuba a cikin shagon nan har yanzu akwai wani abu da ya rage shi? Kwarai da gaske. To menene wannan kuwa? Takalma. Kwarai kuwa. Ai mun ba ma kawo takalma ai. Allah sarki. Nace ba. Ina jin. Idan babu damuwa ina wani business da takalma. Babu garin da bana shiga, babu kasar da bana zuwa. Ina zuwa Dubai, America. Duk kasashe ina shiga ina ka takalma. Idan babu matsala sai mu fara business da kai, kuma takalma ne masu makitin kyau. Gaskiya ne. To amma ina fata takalman masu kyau ne kamar jigo. Alhaji kenan, ka in cika ka da surutu, kaga kalan su. Bari in nuna maka, wannan su ne sample din su. Hajjaju? Na'am. Amma wannan abin yana bani mamaki.
kina ƴar karama da ke amma kin san business irin waɗannan? To Alhaji a wannan marar idan baka business ai sai ka ga zauna. Wannan gaskiya ne. Takalma sun yi kyau. Amma ina fata za a bani su akan farashi masu rahusa domin ni ma in samu. Rababa warasa a baka. To alhamdulillah. Yanzu abin da nake so da ke. Hajjaji, a kawo min samfur in gani. Ba a hoto ba kuma. Kar ka damu fine why not? Goben Allah ya kai mu ko jibi zan iya kawo maka su. Ina damuwa take. Ai ni harkar business ba. Ko yanzu kika ce zaki je ki dawo. To wallahi babu matsala. A dai bari gobe. To babu matsala. Alhaji namu. Takalma sun yi gaskiya. Ai ni business kowane iri ne. In dai za a samu dan abin tabawa. To babu abin da zai hana in yi shi. Musamman kuma kyakkyawa kamar irin ki kawo business. Ai. Ya kamata a yi. To na gode. Yawwa. Bari in tafi ina kan hanya ne. Yanzu zaki tafi? Tun yanzu. To babu matsala. Ina fata dai goben Allah kuma zaki zo tun da wuri. Insha Allah. To babu komai. Na gode sosai. A niki da godiya. Ni da ke da godiya Hajjaji. A huta lafiya. To ba komai. Ai ya kamata in ɗan raka customers masu yawa. Bari in ɗan raka ki Hajjaji. Ke? Wai tun ɗazu kin tashi amma kika zauna kina ta latsa-latsa. Ina ruwan kuma da na ce ki ɗora min na wanka. To me zan yi in ba latsa-latsan ba? Gas ɗinmu ya ƙare, sannan kuma tankinmu ya lalace ruwa baya fitowa. Wai ke gidan nan komai babu ne? Ban gane ba. Ai idan ka ji an ce babu to ba a kawo bane, in ka kawo ai ba za a ce babu ba. Ke, kin ga ni ba salari na da shi na dogara. Kuma kin ga mun cinye na wancan watan yanzu kuma 15 ga wata miki. Dan haka mu tsaya inda Allah ya ajiye mu. Kai da an yi magana ka ce salari. Ƙawayena suna can wayanda ma mazajen su mukamin su bai kai naka ba. Kowace sai motar da ta ga dama take hawa. Fita kasan waje ko sai inda suke so da umara. Amma ni ka zo ka bani a nan dinkin da an yi magana ka ce salari. Okay. Na fahimce ki yanzu. So kike yanzu zama gogaggen dan rashawa kenan. To ba zai yi ba. Abin da ya samu mu yi amfani da shi. Ni ba na karɓar rashawa. Su kuma da suke muki wannan buyagi da wani burga da waye cin hanci ne kai hakkun ne ci suke. Ni kuma ba zan yi wannan ba. Saboda haka ni fa ba ma wannan ba. Da Allah ki tashi ɗan dabarar nan taku ta mata. Ki ɗan ɗumama mun ruwa ko da ice ne a nan waje. Ban gane ba itace? Kamar baka gane me ka kawo nan gidan ba ko? Kaga nayi kalar itace ne? Idan itace kake so a hura maka, sai ka je ka dauko wacce tai kalar itace ta maka amma ba dai ni ba. Okay. Ka ga shiga. Da akwa zan auro wata. Me kace? Nace zan karo itacen. Ai na dauka magana kake. Da gas ba? Yanzu na gane. Zan karo. Kake da mu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu sa. Yawwa sannan ku. Yawwa sannu. Sannan ku da zuwa. Yawwa sannu. Bismillah mana ku zauna. Ranka ya daɗe suna na Amina Mamman. Mu ma'aikatan bankin Zazi ne. Mun zo ne domin mu tallata maka hajar mu saboda mun san zaka ji daɗin aiki da bankin mu. Wannan abokin aiki na ne. To Hajiya Amina. Ai ni ina da bankuna da dama kuma na fahimci dai duka dai harkar taku guda ce. To gaskiya ranka ya daɗe ban da bankin mu saboda muna da tabbacin zaka ji daɗin hulɗa da mu saboda muna ba da bashi ba tare da kuɗin ruwa a ciki ba sannan ga life insurance sannan abokanan aikin mu abokanan hulɗar mu suna jin daɗin mu saboda akwai kyaututtuka na musamman da muke badawa so shi yasa muke da tabbacin zaka ji daɗin aiki da mu. Gaskiya ne. Wani banki ma kuka ce sunan bankin naku? Zazi Bank. Zazi Bank. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sannan ga flyers ɗinmu
sai ka duba sai ka ga abubuwan da suke ciki, za ka samu bayanan ma'anan. To yanzu nan akwai hoton ku a ciki? Eh. Kai, amma ku bankin nan naku ya iya zaɓen ma'aikata. Sai zaɓo ku kyawawa da ku kuma ga iya zuba kamar 'yar gidan rediyo. Sannan idan kana so ka buɗe account a cikin bankin mu, za ka ba mu bayananka da komai yanzu sai mu ɗauka sai mu je sai mu buɗe maka zuwa gobe ma insha Allah. Menene ma kuce sunan bankin naku? Zazi. Gaskiya ne. Kuma wannan tambarin bankin naku yana da kyau sosai. Ni ma ina ganin abin da zan sa kenan a yi min irin tambari irin wannan na kamfani na. Yawa to yanzu ki fara ɗaukan bayanansa sai mu je sai a buɗe zuwa gobe. Yanzu za ka ba mu bayananka da komai sai mu je mu ɗauka. To yanzu ranka daɗe me sunanka da za a saka a ciki? Sunana Alhaji Sani Ibrahim. To ki rubuta. Ranka daɗe sai adireshin ka da za mu saka a ciki. Number 40 Gondo Road. Yanzu abin da ya rage kadai yawa sai means of identification naka za ka ba mu saboda mu saka shi ma a ciki. Irin wannan turance-turancen naku ba gane shi nake ba. Abin da nake nufi za ka ba mu voters card ɗinka ko passport ɗinka ko international passport ko NEPA bill. Shi ne sai a saka a ciki. To wannan duk abin da kika zai na bani da su saboda ni fakin ganni dan kasuwa ne kuma zaben nan ma na ƙasar nan da ake yi ni ba za ki same ni a Najeriya ba. Yau ina wannan ƙasa, gobe ina wannan ƙasa, jibi ina wannan ƙasa. Amma dai sai dai abu ɗaya da na jikin ambata saboda shi da shi ake tafiye-tafiye ko? A wannan fasco ko? To ina da fasco. To shi ma zai yanzu za ka ba mu sai mu je sai a buɗe maka. Ai shi ma ban zo da shi ba. Yana gida. Okay, to babu matsala gobe sai yanzu an ansa insha Allah. To shikenan. Yawa. To babu matsala. To gashi. Shi wannan dan ai zaka iya riƙewa. To wannan ya zama na? Ka riƙe. Amma akwai hotunan ku a ciki ne? Ka bibbi abubuwan mu zaka gani a ciki. To. In wani abun ma kake so da zamu iya. Zan ga hotunan ku a ciki. Bari mu tafi. Ce za ku tafi? Bari yana ne ka muku ma da ko dan lemo sai ku tafi. Iye? Ba komai? A'a. Tafke. Ai ya zama dole in buɗe account ɗin tare da ku. Tunda dai har zan ji matukar daɗin hudda da ku. A dole buɗe wannan account. To yanzu bari in yi sign in. Kai ma sai ka sa na ta hannun ana. To amma me yasa kika zo ki kaɗai ba ku zo ku bi tare da ita ba? To ai ka san ita ma tana gurin wasu clients din. Haka ne, babu komai. Na san cewa tunda mun riga mun saba da ku, ko da yaushe zamu riga gaisawa. Insha Allah. Ina ne zan sa? Nan ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hajjaj karama? Na'am. Barka da zuwa. Barka dai. Yawwa. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ya na ganki haka ban ga komai ba. Karka damu, kayan suna bayan but din. Kin bar kai a mota kenan. Hajjaji kenan. Hajjaji karama. Kai gaskiya lalle dole kasuwanci zai tafi da ke. Ai ina son mutum mai kwazo a gurin kasuwanci. Yawwa kika ce. Nan go? Ita zai yawwa yaya ga kudin sun iso. Ka tabbata wannan kudin sun cika? Tip kuwa. Ka tabbata kudin nan miliyan 10 ne cip a ciki? Tip babu doriya miliyan 10 ne. Sun cika. To abin da nake so da kai saboda gudun matsala ni ba na so in samu matsala a business ka je a ƙara tisa su in ma akwai wani abin nan a tabbatar da sun kammala sai a je a tisa su yawwa ga wannan cewa ne bari fito miki da photocopy din passport. Okay, ta kuma kama hutar da ni. Haka. Ajaji yi hakuri fa da Allah bari mu gama da ita ko? Ba komai, ka gama da ita ai da man ta riga ni zuwa. Yawwa to insha Allah. Yanzu bari in zo in tafi. Nagode sosai labai. Kin zaki wuce? Wai da in ji gama maka abubuwan ko?
to shikenan to ba matsala. To tunda haka ne Hajaju, tunda kin ce kaya yana mota sai ki tashi in ji in na raka ta ki kuma sai mu je mu ga kayan ko? Yawwa. Yawwa. Oga? Kana da kake musu kura? Wallahi ana dan rage musu kura. To yayi kyau. Ya masha Allah dan mi koma kudin nan in dan yi nazarin su. Oga, wannan kudin daga ciki? Kudin da ka zo na baka mana na ce ma a zuwa karatu su. Oga? Kudin da zo da su? Kwarai kuwa. Oga, ba kai ka aiko wannan ma'aikacin bankin baka ce bata kuma na riga na bata ai. Kai. Ni kakanka ne? A'a. Yanzu na ga kudi na ce ma ka zo a ƙara tisa su zo a saka kai ka ce mu ka ba wace ma'aikacin banki. Oga yanzu ma wallahi tallahi na bata kudin nan. Yanzu ta ce mu kai ka aiko ta bata kudi na bata kuma. Kai 10,000 fa na cikin jaka. Miliyan 10. Su mana? Na bata oga. Ka bata? Na bata. Alhaji sai ka yaba. Allah. Wallahi tallahi sosai. Hajiya, ni fa abin da na gaya miki inda harka ce ta business ko to ni bana wasa a ciki. Allah. To a cikin nan taso kasuwanci. Kasuwanci fa kusan in ce shi ya haife ni. Ko Alhaji? Allah kuwa. La sai ki. To sai a wasa? Kin gani ba boko ne ba komai ba. Kasuwancin nan. To kaga kaya. Alhaji bari in yi waya ko sai in zo mi sallama. To shikenan. Amma kar ki daɗe da Allah. Hajjaju. Alhaji. Kai. Kai ba zan iya ba. Akwai hatsari wannan abin. Ni tsoro ma nake ji. To shikenan bari in kwatanta. Ai naga hadin na maza kika hado da shi. Duka na kawo su. Kai. Gaskiya kai sun kyau. Nagode. Kai sun kyau Hajjaji Karama. Nagode sosai Alhaji. Yawwa. To Hajjaji Karama. Yanzu a nawa za a bani su akan farashi? Akan 5,500 nake sayarwa amma saboda kai zan baka a 4,500. Assalamu alaikum. Sanfa. Yawa sannuki. Yalla bai ya ce ka bada kuɗin nan sai a je a kai banki. Shi ogan ne ya aiko ki? Ya ce ka bani kuɗin saboda bai kamata a bar shi a nan ba. To kuma fa haka ne to. Bari da ai hanna dan adana su. Okay. Yawa malama. Na? To ga kuɗin. Okay. Yawa. Ya haƙuri fa. Kin san to shi dai ce in baki. Shi ya ce gaba na mana saboda bai dace a aje shi a nan ba. A banki ya kamata a kai. To abin da nake so ki dan Allah ki haƙuri. A ba matsala ko kaɗan. Mu je gaban Alhaji saboda ya tabbatar da cewa na baki. Okay. Mu je. Yawa. Kan. Haba Hajjaji Karama. Ai ba za mu yi haka ba. Wato kin ga shagonan nawa? Da ni kaina da mutanen da muke cin abinci a ƙarƙashin wannan shagon muna da yawa. Dan Allah. Kwarai da gaske. Ai na gan shi ma gashi na a bakin kofa. To ai ba wani abu ai. Saboda kin san gurin ba kowa. Shikenan ko? Shikenan. Wallahi. Wato Hajjaji Karama, abin da nake so da ke kuɗin goro kawai za a yi waɗannan takalma. Kuɗin goro kuma Alhaji? Kwarai da gaske. To babu komai tun da kai ne babu matsala. Yanzu sai a ɗauko yara su kwasa kayan. Yawwa, a bar su akan naira 4,000. Ba matsala Alhaji. Yawwa, alhamdulillah. Mu dai fatan mu Allah ya mu wannan kasuwanci albarka. Yasa da yanda muka fara haka abu ya bunƙasa kamar da muke tare kaya a nan ya abin nan. Amin ya Allah. Yawwa, abin da ya kamata a ce na yi miki transfer ne. Amma kuma tunda ina da waɗansu kuɗi a ce bari in je in ɗauko sai in baki su kawai. To lafiya lau. Kawai sai in sa yara su kuma su kwashi kaya. Hajjaji Karama. Na'am. Allah taimake mu a kasuwancin nan. Sasu. Yawwa, Allah taimake mu a kasuwancin nan. Ai irin ku muke so masu cewa kasuwanci. Yawwa. Oga. Miliyan 10? Wallahi na bata. Oga. Wallahi ina ilaihi raji'un. Miliyan 10. Oga.
dan zakwato sai an kulle mata sai kai ta zariya ban yadda da kai ba kai oga ni kai ho wallahi kai a shugaban yan sa irin duk jihar shin ban shiga yan boli ni kake gaya ma haka sorry sa nan yarinya ta yi jariri fa police da kaki da komai irin naka na rufa ma asiri fa wallahi oga wallahi bakara ta na koya mata babu abin da ya faru bakara ta dai na koya mata wallahi ka san ni akwai ni da karatu na dai na ban shi yasa tuntuna da dinga zamewa nake kari over a sallah na ban wallahi kai makanka nake oga shi ni kana min wagga magana ni duci nake halawe duk an kai abu cikin sel din ga wurin ga sai ɗaya ka ce wai lahina na rufa ma asiri ne kai alahiya dai kunkuru kwafce wannan bai kai wannan gayan fa anya ba dawa bane kabro Sajan Bayya! Ina ɓaran agwagi? Wallahi mage ya sata na saka. Saboda ya saci mage ka sake shi. Ɓarawon wasa ne, mage ba siya ake ba. Sa. Bayya kana wasa da aikinka, wallahi zan mai da kai binnin gwari. Sa, sorry sa. Na ne binnin gwari? Wallahi kwamushe mutane a kai wurin nan. Sorry sa. To ka kiyaye. Anya Bayya baka yi tsari ba. Kai. Naga ka ji tsoro wallah. Kai. Ban harbe ka ba Allah ya tsina hankuri. Na ce mistake. Ku yi a hankali ku kiyaye ogana ciki da yana jin. Bai kauna na ogan nan fa. Toke ya ke toke shi hide mutane baki ɗaya ke. Wallahi sai an fita da ke. Ku yi a hankali fa oga ya ce kun san yana. Babban fita sai an fita da ke wallahi ko zaki shahada. Ke to da wani bakin ki kamar kula za ta sha kudu. Ka ce mene? Tsari ne. Je ki duba me zai yi dai. Ka san munafiki ne. Munafiki. Ba an kulle yarinyar nan ba? Yanzu dai zaga. Dan cuba shi yale shi. Shi ma ogan nan fa dan sa ban ba yadda da shi ba fa. Sai kaga sai na nuna mana wani shi. Kai da kake? Sonsa. Ai wallahi ina haɗi ma Allah shekarun jago. Mon! Ina uban ku yake? Yana ciki. Jarkanya. Kai wallahi oga ya mora mata. Allah wallahi in. To wannan sai ka ja yanzu ka yage. Amma dan iska. Sakko ta ka koma yanzu. Wallahi haka nan. Allah kamile. Fasa makai. Allah kamile. Ke? Wa kika tambaya kika fito? Ban ganewa na tambaya ba, in zan zo gurin mijina sai na wani tsaya tambaya. Gurin ka fa na zo. Haka. Kai wallahi ba to bilin ka ba wallahi kilma ma kashi zai. Kai ba ka da kowa amma anan masu shaye-shaye. Kaga. Tashi za ka yi mu tafi gida yau ba za ka ci abinci a nan ba, a gida za mu je ka ci abinci rana. Allah. Allah. Anya ba kuɗi na zan ci ba. Na ga an kusa albashi tun daga tana biyayya na. Me ka ce? Cewa ne wai jama'a abin na ya burge. Allah. Kin ga yadda kika kyau? Okay, ana ɗauka magana kake. Na gode. Amma a haka kika biyo waɗannan 'yan kankantan nan su Bayya, su Malo sun ganki haka? Wani abu ne idan na shiga haka na zo gurin mijina, gurin ka fa na zo. Ai 'yan iska ne a kankantan nan za su iya mun tsiya ne. Kuma kin san keta wace ni naki. A to ai gurin ka zan je shi yasa na zo a haka. Ai irin wannan sai ci bari sai na gida. Kar ki biyo ni nan. Ina da kwaɗayu. To ai na gidan su yafi wannan. Wayo Allah. Kai. Anya ba zan dan yi harbi a station din nan ba kuwa. Zan yi ta. Kar wani abu ya zo ya faru. Dan yan iska can. Alhamdulillah. Kai. Tunda nake amarya kin taba min delicious irin na yau. Na jagije, na ci kaji.
Kai. Salamu alaikum. Amma wa alaikum salam. Ka cika ƙoshi? Wai wata kwalle kika ƙara zambaɗo mu. Kai. Ita wannan rigar ba a cikin sandari na haka. Me? Ba komai. Okay. Ka dai cika ƙoshi ko? Alhamdulillah. To amshi wannan. To masu yankan wuta ne? A'a. Na ga albashi sura kwana kaɗan a biya shine na maka list ɗin duk abubuwan da nake so a ciki. Kaga a ciki ka duba. Zaka ga ankon kanwan Bilkisu Abdullahi da za a yi. Ka san kalar rawar da ta taka a bikina dole ne ma in je in taka mata irin wannan rawar. Ka duba zaka gani 7,000 ne ankon. Sai kuma gudunmawa da zan bata daga 20,000 da zuwa sama. Haba. Ni dama na san dole buri zai kama da mutum. Wannan delicious da na ci ba a banza na ci shi wallahi. Ni na san sai an fanshi. To kaga ba ma wannan ba. A matsayina na matar Inspector Al-Atwork, dole idan na je gurin bikin nan a kalli kalan kayan da na sa, kalan takalmin da ke kafana, kai har da ma kalan wayata. Don haka kaga wannan wayar sha tsufa. So nake ka canza min ita. Yanzu akwai wayoyin da ake yayi. Akwai iPhone X Max, sannan akwai 11 Pro. A ciki dole zaka sai min guda ɗaya. To ita nawa ce wannan wayar? Okay, ai ba yawa. 600,000. Ya? Sai ki bari sai na zama aiji. Ban gane sai ka zama aiji ba. To nawa albashin na yake? Wannan wayar da kike magana ta albashi na ne na wata 6. Kai gabaki ɗaya ma takamammi an rasa gane nawa ne albashinka. Wannan watan ka ce 70,000, wani watan ka ce 80,000, wani watan ka ce 100,000. Gabaki ɗaya na kasa gane gaske. Kalli fa motar da kake hawa. To na ce miki mota ban akai. Kyauta. Kuma mutum a mai kyauta sai ya ki karba. Haramun ne ma musulunci bai yadda ama kyauta ka ki karba ba. Ban gane baka akai ba. Kace baka karɓar cin hanci da rashawa. To wannan cin hanci ne? Kyauta cin hanci ce? Okay, kyauta haka maka ashe. Kin ga wai ke in tambaye ki. Wai wannan Bilkisu Abdullahi ya kuke da ita ne? Kawata ce. To na raba ku. Ai ba zai yi ba. Tare aka haife ku. Na ga tana nema ta kawo min ɗaiko ne fa a tafi a gidan nan. Ranka shi daɗe. Na'am. Za ka yi ko ba za ka yi ba? Dole na. Okay, dole ai. Wallahi amma dai furan nan a cire ta dan annaba a ce. Me kuma fura? 11 Pro na ce maka 11 Pro iPhone 11 Pro. A dai cire ta. Ai ba zai yi ba sai kai. Dan idan ni ban ci ba wasu za su ci gwara kai.